sha gayu kun yi kwalliya ko a Ingilan babu kamar ku a yau ni ban gani ba don kun zamo 'ya'ya na sarakai kun shiga birni manya yara kowa ya ce babu kamar ku kun yi adon ku kun yi kwalliya kamar 'ya'ya ne na sarako selan kirki yan albarka manyan yara yaran manya celebrities shar gasu da kirki gasu da kunya kun rike Allah shi da rasulu shi yasa ba mai taka ku ko ba ku ban ba dole ne muku don kodin na amana ta ne sarki na jar jibirin teke na gaishe ka babba aboki tausi jibirin teke na gaishe ka sarki ja'e jibirin teke na gaishe ka idirijios jibirin teke na gaishe ka musu batimi jibirin teke na gaishe ka yusuf tunko jibirin teke na gaishe ka malam ai nawa jibirin teke na gaishe ka abubakar shima jibirin teke na gaishe ka bluetooth kai ma nawa jibirin teke na gaishe ka nasiru mugu nawa jibirin teke na gaishe ka tactic boy kai ma jibirin teke na gaishe ka king sarauta nawa jibirin teke na gaishe ka ibrahim ci jibirin teke na gaishe ka fajiran umar saba jibirin teke na gaishe ka yusuf cucco nawa jibirin teke na gaishe ka young dean zafa jibirin teke na gaishe ka real ecosti jibirin teke na gaishe ka lil sharif kaima jibirin teke na gaishe ka bnb zonan jibirin teke na gaishe ka jagoran mu na wanke jibirin teke na gaishe ka nazir isa jibirin teke na gaishe ka ibjin oganawa jibirin teke na gaishe ka yam aminu kaima teke kaima na gaishe ka angon sadiqa obiki kenan jibirin teke na gaishe ka nm kailani jibirin teke na gaishe ka dita na taso babban aboki nawa jibirin teke na gaishe ka sifili amanan namba jibirin teke na gaishe ka Nelson Jibo jibirin teke na gaishe ka abk mai shayi jibirin teke na gaishe ka abba goro nawa jibirin teke na gaishe ka murtala nawa babban yaya nawa jibirin teke na gaishe ka mashakur nawa babban yaya nawa jibirin teke na gaishe ka Abdulrashid Customer jibirin teke na gaishe ka scientist nawa leba ta kai ba jibirin teke na gaishe ka Nazir Kabiru jibirin teke na gaishe ka Isco da Ramos jibirin teke na gaishe ku Ashir Yusuf jibirin teke na gaishe ku Yusuf Inusa jibirin teke na gaishe ku Habibu Kuro nawa jibirin teke na gaishe ku Mujahid nawa kai ma taso jibirin teke na gaishe ka Salis taso Salis Sani jibirin teke na gaishe ka Starboy nawa jibirin teke na gaishe ka King Ajebo taso jibirin teke na gaishe ku Habibu Defender nawa jibirin teke na gaishe ka iPhone boy taso jibirin teke na gaishe ku Fatima Tima tawa jibirin teke na gaishe ki Abdul Kasafi Hamza jibirin teke na gaishe ku manyan yara na musamman ne ba yes sai ku saurara ga baitin yau za mu ɗan tsara jalin yau za mu ɗan tsara popular boy yaran akwai zara an ga wata kun akwai zara
operator. Lil Ahmad, you are my guys. Dan mama is very nice. Bona boy a saka sa a caji. Dan zazzau a cire musu kati. Kinnar ta zallar cire kati. Zallar cire kati. Sadiq babban yaro ne. YouTube din mu channel baba so kokon lamba ga ta gare ku. 081 63 44 68 41 090 38 45 17 43. Aminu manaja nawa, ni Jibrin JK, godiya na yau a gare ka, dan kai ɗin mai halayya ta ƙwarai ne. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye